Wasallallahu ala nabi al-karim wa ba'al. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Amina Mustafa. Kannina na gida barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin auladin salihun wanda ke zuwa muku daga madrasatu Abi Huraira litahfizul Qur'anil Karim. Kannina na gida idan muku manta ba a satin da ya gabata mun kwana ne a darasi na uku kuma shafi na 14. Kuma na gaya muku idan muka haɗu a darasi na gaba za mu tashi ne a shafi na 15 kuma za mu yi muku gwaje-gwaje. Kama a wannan shafin aka ce tamarin wato gwaje-gwaje. Iqra waktub ma adopt da awakiril kalimati. Karanta a rubuta tare da sanya wa ƙarshen kalmomi wasalin da ya dace da su. Masjid wato wasalin da ya kamata a sa mishi shine don mataini wato masjidun wato masallaci. Al-masjid wasalin da ya kamata a sa mishi shine domma sai ya zama al-masjidu wato masallacin. Al-ma wasalin da ya kamata a sa mishi shine domma sai ya zama al-ma'u wato ruwan. Ma wasalin da ya kamata a sa mishi shine dommataini sai ya zama ma'un ruwa. Al-bait wasalin da ya kamata a sa mishi shine domma sai ya zama al-baitu wato gidan. Bab wasalin da ya kamata a sa mishi a ƙarshe shine dommataini sai ya zama babun kofa. Qalam wasalin da ya kamata a sa mishi a ƙarshe shine dommataini sai ya zama qalamun wato alƙalami. Alƙalam wasalin da ya kamata a sa mishi a ƙarshe shine domma sai ya zama alƙalamu wato alƙalamin. Alƙalb wasalin da ya kamata a sa mishi a ƙarshe shine domma sai ya zama alƙalbu wato karan. Kalb wasalin da ya kamata a sa mishi a ƙarshe shine dommataini sai ya zama kalbun wato kare. Kamis wasalin da ya kamata a sa mishi a ƙarshe shine dommataini sai ya zama kamisun wato riga. Walad wasalin da ya kamata a sa mishi a ƙarshe shine dommataini sai ya zama waladun wato yaro. Alhajar wasalin da ya kamata a sa mishi a ƙarshe shine domma sai ya zama alhajaru wato dutsen. Alwalad wasalin da ya kamata a sa mishi a ƙarshe shine domma sai ya zama alwaladu wato yaron. Himar wasalin da ya kamata a sa mishi a ƙarshe shine dommataini sai ya zama himaru wato jaki. Alhimar wasalin da ya kamata a sa mishi a ƙarshe shine domma sai ya zama alhimaru wato jakin. Alhisan wasalin da ya kamata a sa mishi a ƙarshe shine domma sai ya zama alhisanu wato dokin. Hisan wasalin da ya kamata a sa mishi a ƙarshe shine dommataini sai ya zama hisanun doki. Sai kuma gwaji na biyu aka ce iqra waktub karanta a rubuta. Da ku a rubuta muku shi daga 1 zuwa 10 ana so ne ku karanta shi ba wasali. Kamar na farko aka ce al-maktabu maksurun wato teburi karyayye. Al-mudarrisu jadidin wato sabon mai karantarwa. Al-qamisu wasikhun wato riga mai datti. Al-labanu baridu wato madara mai sanyi. Al-masjidu maftuhun wato masallaci yana buɗe. Al-hajaru kabirun wato dutse babba. Al-labanu baridun wal-ma'u harun wato madara mai sanyi da ruwa mai zafi. Al-imamu jalisun wal-mudarrisu waqifun wato limamin yana zaune kuma mai karantarwan yana tsaye. Al-qamaru ba'idun wato watan yana nesa. Al-mundilu nazifun wato handkerchief mai tsafta. Da anan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan satin. Don Allah ya haɗa mu a sati na gaba za mu tashi a gwaji na uku. A gwaji na uku ne zan koya muku yadda ake haɗa kalmomi. Sannan kuma ina kira ga iyaye da su yi subscribe na wannan channel mai suna auladin salihun don amfanin ƙannina na gida. Ma'assalam.